Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel din, muna so ka danna mana subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ka same shi. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya sha tambayoyi a hannun hukumar EFCC. Bayan makonni ana gayyatar Rabiu Kwankwaso ya leka ofishin hukumar EFCC. Majiya EFCC ta bayyana cewa tsohon gwamnan ya sha tambayoyi. EFCC na binciken sanata Kwankwaso Akan Zargin Almundahana. Ga cikakken labarin. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso ya mika kansa ga hukumar hana almundahana da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC. Premium Times ta rawaito cewa Kwankwaso ya kai kansa hedikwatar hukumar da ke unguwar Jabi, birnin tarayyar Abuja. Majiyoyi a EFCC sun bayyana cewa Kwankwaso ya isa ofishin misalin karfe 12 na ranar Asabar. Daya daga cikin majiyoyin sun bayyana cewa an daɗe ana gayyatarsa amma baya zuwa. A cewar majiyar, ya zo wannan karan bayan an daɗe ana gayyatarsa baya zuwa. Ko menene dalilin gayyatar Kwankwason? Sanadin binciken shine wani takardar korafi da kungiyar 'yan fansho da ma'aikatan jihar Kano suka shigar a 2015, inda suka yi ikirarin Kwankwaso ya saba dokar gratuity ta 2007, ya rike kudin fansho da ya kai naira biliyan 10 daga 2011 zuwa 2015. Kwankwaso ya yi gwamna a Kano tsakanin 2011 zuwa 2015. A baya ya rike mukamin daga 1999 zuwa 2003. A cewar masu korafin, Kwankwaso ya bada umarnin a yi amfani da kuɗin fansho wurin gina gidaje da ya kamata mafi yawancin 'yan fansho su amfana da su. An cimma yarjejeniya tsakanin hukumar fansho ta Kano a matsayin masu saka jari, yayin da gwamnatin Kano da hukumar gidaje na Kano za su yi aikin kasafi na 60-40. Sai dai bayan bada kwangilan gina gidajen 1,579 a biranen Kwankwasiya, Amana da Bandarawo, masu karar sun ikirarin Kwankwaso ya saba alkawarin da aka yi ya rika ba wasu na kusa da shi gidajen. Sun yi zargin lamarin ya faru ne a Mayun 2015, watan da Kwankwaso ya bar ofis a matsayin gwamna. To Allah ya kyauta, amin. Ku kasance da wannan tashar tamu domin samun wasu ƙarin labarai irin wa'annan da kuma labaran abin da yake faruwa a masana'antar Kano da sauransu. Sai an jima.